Dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, sarki mai kowa mai komai mai abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Muna ma Allah subhanahu wata'ala godiya da ya ba mu aran rai, ya ba mu aran lokaci. Ga mu muna karamar hukumar Sabon Gari, a karamar hukumar Sabon Garin muna Cikaji, a Cikaji kuma muna gidan magajin aska wato Alhaji Tasu. To makasudin zuwan mu wannan gida shine yau insha Allah rabbi wato 7-8 ga watan domin naɗi da za a yi na magajin askar Cikaji wanda za a naɗa Alhaji Usman. Shi kuma Alhaji Usman insha Allah rabbi zai gaji ainihin mahaifinsa ne Alhaji Tanimu. To a daidai wannan lokaci gashi ya fito kuma ana shirye-shiryen tafiya wannan al'amari. To in Allah ya so ya yarda, mu kamfanin Birans Video Production za mu kawo muku al'amuran da za su wakana kai tsaye insha Allah tun daga farko har ƙarshe. Fatan mu shine Allah subhanahu wataala ya tabbatar da alhairi, Allah ya sanya alhairi, Allah ya taya shi riko. Amin summa amin. Wannan fata ne da du'a'i na kamfanin Birans Video Production da aka gayyata domin ya ba da irin tashi gudunmawar domin wannan naɗi a wannan rana. To masu kallo, kamar yadda na faɗa muku, wannan abu biyayya ta haifar da haka. Shi ɗa ne ɗan gado, shi Alhaji Usman wanda za a naɗa. To ire-iren abin da ke faruwa kenan, ko kafin zuwan wannan yana tare da shawara da biyayya ga mahaifinsa, shi sa al'amari ya kasance haka. Kafin ya kaddamar da komai ya zo ya nemi samun albarka da mahaifinsa ya sa masa kafin tafiyar wannan al'amari. So da haka daga yanzu a kowane lokaci za mu kama hanyar tafiya. Ta mai kama da uwa da magaji kan magaji mai kuka ce mana kai dangina Allah cikin sanu da fama na mutu faran kai dangina na kan muje Allah ya sha muka da
ita ce wani kotu shi ce ko da sunan shi wani ya karba yanzu yawwa wannan sawa zai cire ta wannan dai a shi kalla ogalo wannan kusan ke bada hulan nan gashi nan da bada hulan nan a sa mai wannan bayar a sa mai cire a gyara wannan gyara a'a ba ki ko ta sa mu a ciki za ta gane garki ka gane sama nan wurin one by one da Allah za mu shi wulan nan ya ce za ta yi kara karfi kudin nadi salamu sarkin dillalai wanda ga shiga ana kan naɗi ga kuma ana nada sarkin ladanai mana da abubakar saboda ka in ana naɗi a haɗuwa a zo a yi kada masoya a zo a yi kada yawwa ga sarkin noma na wannan masarautar da ke gashi Allah ya yi ga fa'adire a gaban mai girma da malamin Muhammad bai kana nan yana kallon wannan hankali
sarkin ladanai malam Muhammadu Kabir ga sarkin ladanai alhamdulillah ga shi ana ta nadi yan uwa da abokan ana ta ga ake yi ya bukacin baba Allah ya raba lafiya hajiya idan sabo albarkar sarkin aska an sai abu da idan Allah idan kuma bude ya masu unguwanni da sauran kan sarakuna ya muku wannan wuri ga mai girma sauran sabon gari gaba daya haka nan ma wakilin gaban sabon gari gaba daya na wannan wuri muna wa a sifika barka da a kan sanar itaji muna musu barka da zuwa haka ake yi gashi ana ta gara wannan ke nuna babu shakka al'umma maza da mata manya da yara ya yi murna ya yi farin ciki da wannan nadi da ake gabatar wanda ya daidai da 20 ga aban gashi na ana tukuligi ake ta yi ga sarki Muhammad sarki Muhammad awal ɗan baba alhamdulillah yau alhamdulillah dala za a koma bayan yanzu sarakunan nan da aka musu nadi a yau na gaban mai girma sarki ke tafi Muhammad awal daga za a kaddamar muku da kowa koma samu waje ya zauna da kowa koma samu waje ya zauna don an so su kai ya zauna da Allah muna wasu fika barka da zuwa wannan sabon gari
da mutum jagorori da yau mu yadda hawa kan ku abin da za ku yi abin da ya shafi sashi ku yi shi tsakanin ku da Allah ba da shirku bisa ga adalci ku yi kuma da tunanin cewa abin da kuka yi tare da ni da kiyama za mu tsaya da Allah ya yi da ni da fatan Allah ta yabe mu Allah ta yabe mu Allah ta yabe mu ka jefa ka jarke bari mu je gidan tukuna yau ba makama ba da ki a majama ma da ki afwa majama ma da ki majama nan fa waɗannan ɗan sarautu waɗanda aka yi nasiha ne za mu muku kuma ku sani amana ne a kanku kamar yadda Allah ya tura amana na a hannun sarki yau shi ma Allah ya nufi shi da ɗaukan waɗansu daga ciki jama'ar cikaji wanda ya mimika waɗannan amana a hannunsu ku sani duk abin da za ku gudanar abin da ya fi ƙarfin ku da kuma sarkin ku Allah shi kara ma lafiya sarki wanda za ku iya yi abin bai saka dadi kuma ku sa ku yi adalci Allah ya taimaki sarki da jama'a ku domin Allah ku sani ranar gobe kiyama duk abin da kuka gabatar Allah sai kun maimaita abin da kuka gaban rabin izzati gaskiya ne saboda haka muna muku fata Allah ya ba ku ikon sai da adalci Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya da gama lafiya assalamu alaikum wa rahmatullahi abin sarki a kula da waya dai muna godiya ga Allah madaukakin sarki mai kowa da komai wanda ya haɗa mu a wannan rana ta farin ciki rana ta tarihi rana mai albarka waɗanda suka daɗa waɗannan 'yan uwa namu masarautun har guda biyar muna godiya kwarai ga sarki cikaji muna godiya ga duk wanda ya ba da gudunmawa ta shawara ce da kuɗi yadda har wannan abin ya tabbata a yau ina jawo hankalin waɗannan 'yan uwa namu waɗanda Allah ya ba wannan matsayi ne babba matsayi ne a yau kun zama manyan mutane kun zama manya a cikaji kuna wakiltar al'ummar cikaji gaba ɗaya kuna wakiltar al'ummar gundumar sabon gari da ƙaramar hukumar sabon gari saboda haka kamar yadda shugabanmu madaki ya magana wannan fa amana ce Allah ya ba ku idan kun ɗauki wannan amana kun riƙe to za ta kai ku har gidan aljanna kuma muna fata muna kyautata zato muna yi muku kyakkyawan zato dama akan haka kuke kuma yanzu ma kuma da aka ba ku wannan dama mun tabbata za ku ɗora daga inda kuka tsaya ina jawo hankalin musamman sarkin dillalai wannan aiki naka aiki ne da ya shafi tsaro ɗin nan kuma shi ne ya addabi Najeriya a yanzu shi ne ya addabi sauran ƙasashe da suke makwabtaka da Najeriya a yanzu kuma gashi Allah ya sa an naɗa ka tare da wazirinka ya kamata ka ba da kyakkyawan gudunmawa a kan abin da ya shafi tsaro sa ido da duk wanda zai shigo yankin a tabbatar da mutanen kirki ne suka shigo yankin
wanda zai sai fili ko wanda zai sai gida a tabbatar da mutum ne na gari. Idan ana da shakku a kan shi to akwai jami'an tsaro, akwai mai girma sarki cikaji tare da wannan masarauta wanda a tsaye mutu ba dare ba rana muna sa ido a kan duk wani wanda zai shiga ya a yanki. Muna fatan za ka rike wannan amana da Allah ya baka. Sarkin dillalai mune maka godiya a ayyukan da kai a baya, kuma muna ƙara jawo hankalinka ka ƙara jajircewa kusa ƙoƙarinka wanda sarki ya gani ya zauna da masarautar Cikaji. wai albani ne kike kai shi ne ce yana kamar sarki ba zai yi to ai shi ne sai ya bari ya tashi to ai shi ne ya kamar ba na kashi ake ba shi ne wannan sarki ya duba ya yi shawara da masarautarsa har aka baka wannan sarauta da sarki da sarki yake tambaya. to sarkin gashi ka gani a yau ai gashi sarkin Cikaji ne mai girma sarkin Cikaji masu girma sauran sarakuna manyan malamai shugaban fitiyanul islam na sabon gari sheikh malam abubakar mai kada shi ma ga nan malam kabiru Cikaji malam ibrahim sauran manya-manyan malamai masu daraja da kima shugabanni tun daga kan mai girma dan majalisar dokoki na gundumar basawa malam sani dahiru vice chairman sauran mutane da kuma wayannan mai anguwanni ne zan ce ko sarakuna ga sarki ga kuma yan majalisar sarki wanda mai girma sarkin Cikaji ya nada su yau muna roƙon Allah ya sa albarka a nadin kuma shi ma sarki Allah ya ƙara masa daraja da kima da tsawon kwana su kuma muna fatan yadda sarki yake ba mu haɗin kai a ƙaramar hukuma ta inda duk inda ya ji wani abu wanda zai samar da rashin zaman lafiya zai sanar da mu su ma muna fata za su yi koyi da haka ko sarkin noma ne in ya ji a waje kaza akwai kaza zai sanar da shi ma zai sanar da mu saboda haka ina taya ku murna shi kuma ina mai addu'a da wannan aikin alkhairi da ya yi kuma insha Allah dama mun zo mu ziyarce ku ne mu wuce mai martaba sarkin Zazzau zai zo taro nan za mu je mu karbe shi kuma akwai taron da za mu yi na gaba ina roƙon Allah ya ƙara ma wannan masarauta daraja da kima Allah ya ƙara ma wannan masarauta kwarjini yadda aka taro a nan Allah ya sa kowa ya koma gidan shi lafiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh na farko tunda wannan dan namu ya hau mulki ba a taba samun an naɗa kowa ba saboda haka wannan shi ne naɗi da farko muna roƙon wanda aka naɗa don Allah don annabi su kiyaye martaban sarauta su kiyaye abubuwan da ya dace ba wai a ga mutum da t-shirt daga gajeren wando yana yawon kuma ce ya yi sarkin kaza ne ba saboda haka kowa sarautarsa shine shigarsa idan wani ya fi ka shiga ko ka fi shi sarauta ko ya fi ka sarauta ka fi shiga
ka shige shi ka wuce shi saboda haka muna roƙon Allah a zaɓe kamar yadda aka zo nan lafiya Allah ya koma kowa gidansa lafiya dama sako na ga wanda aka nada ne kuma wannan nadi an dinga yin sa kenan ba wai shine na farko ba sai mun tabbata duk wanda ya cancanta an ba shi mukami in Allah ya yarda alhamdulillah zai jawabi bayan ya idan da jawabi na gabatarwa sai mu koma mu ba da musulun a wuya na tsira wani saurara masu kada kada ba na a nemo mai girma sarki zai gabatar da jawabi ga waɗannan ƴaƴan manyan baki da suka samu halittar wannan tata taro da girma muskilin hakimi da girma muskilin retired commercial limamai da sauran da girma wajen cikaji da sarkin magina ta wannan cikaji alhaji guda sarkin kawa da magajin aska da kuma garkuwa da makama da ɗan barno da dukkanin sauran masu abubuwanni da sauran al'umma da suka samu halartar wannan taro wanda Allah bai sa za mu iya ambata sunayensu ba muna ba kuma girman da Allah ya bashi muna kuma godiya da halartar wannan taro da aka yi dukkanin jawabai sun riga sun gabata tun kafin mu ga wannan mataki kuma alhamdulillahi yanzu ma an gabatar da jawabai wanda wasu daga cikin wakilai suka gabatar muna muku Allah godiya da ya nuna mana wannan rana da kuma wannan lokaci muna fatan muku alheri Allah ubangiji ya taya ku ruku ya taya mu ga baki ɗaya na irin wannan matsayi da Allah yake ba mu Allah ya mana jagoranci Allah kuma ya nuna mana daidai ya ba mu ikon aiki da daidai Allah kuma ya nuna mana kuskure ya ba mu ikon kauce mishi Allah kuma ya ba mu ikon sauke amanonin al'umma da yake kan mu muna muku muna kwarai da gaske muna kuma kiran ta muku fito za ku taimaka mana wajen sauke amana da Allah ya dora mana na al'umma shikaji da kuma gundumar sabon gari da baki ɗaya da wasu dukkanin kowa ya riga ya san abin da Allah ya sa aka sakaɗe shi a wannan matsayi kai wasu abubuwa kuka yi gudunmawa ne taimako ne duk abin da kowa yake yi ya sani wanda kuma lokacin ba zai ba mu dama a tsaya a zayyana kowa irin abubuwan da yake ba da wani gudunmawa ba to muna fara yi ma Allah godiya da ya ba mu iko muka ya dace muka yi wannan al'amari Allah ubangiji ya tsaya mu riko Allah ubangiji ya tabbatar mana da dukkan alkhairi Allah ya zo mana da garin mu lafiya Allah ya zo mana da gundumar mu lafiya Allah ya zo da masaukin mu lafiya Allah kuma ya zo da kabilar Najeriya lafiya dukkanin abubuwan da muke tsoro na rashin tsaro Allah ya mana maganin shi dukkanin abin da yake damun mu na damuwa Allah ya mana maganin shi dukkanin alkhairi da muke nema a wannan gari da muke fata Allah ya tabbatar mana da shi Allah ubangiji ya saka kowa da alkhairi da zan gudunmuwa da kowa yake badawa a matakin da yake kai Allah kuma ya sa wanda ya suka gona wani lafiya maza da mata muna da kowa fata Allah kuma ya mai da kowa gidajen shi lafiya Allah ubangiji ya kara mu rayuwar mu albarka Allah ya saka da alkhairi Allah ya mai da kowa gidajen shi lafiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ku tashi da bayan bakar a cikin
je wajen yan drama. masoyi
Sunana Tasi'u magajin askar sabon gari. Magajin askar sabon gari. Turan kai daga shi Allah ya kawo mu wannan rana da aka Allah ya kawo mu radda nan da ɗana nima na rike wannan sarautar ta nan cikajin. To daga nan na ƙara hayawa sama. To murnar da nake yi uwata 'yar wanzamai ce. Ubana ɗan wanzamai ne. Kuma uwata 'yar wanzamai ce ta jini. Ubana ɗan wanzamai ne na jini. Ba sa ɗiban ruwa su kewaye kasuwa. Su ba 'yan jemage ba ne, wanzaman jini ne gaba da baya. Ba wanda zai yi shekaru mai yawa ice ya san ga tagun da muka fara wanzanci. Babu shi. To alhamdulahi Allah ya kawo mu rana tafiyar mu tana nan gaba tana yi. To muna roƙon Allah gidanmu kar ya mutu. Allah ka riƙe gidanmu, Allah ka taimake mu, Allah ka ɗaukake mu, Allah ka haskaka mana. Kuma jama'a ƙasa, Allah ka tsare mu, Allah ka taimake mu, Allah ka haskaka mana. Allah ka tsare mu da ƙasan nan, ka haskaka ƙasan nan, ka tsare ƙasan nan, ka tsare mu da alkhairi. Allah ka haskaka mu. Turan kai da a ƙarke wani fata za ka yi mutummin jama'a da suka halarci wannan wuri? Fata da zan wa jama'a wannan shine abin da ya nuna shi yaron ina zaune da jama'a lafiya. To mu ma muna kwaikwayon da muka taso muna zaune da jama'a lafiya. Alhamdulahi ba mu raina kowa ba kuma wallahi ba mu ga wani ya raina mu ba. To alhamdulahi kowa zai koma gida lafiya. Allah ya sa a gama lafiya kuma kowa da bukatun shi na alkhairi Allah ka biya masa. To Alhaji ganin cewar wannan abu na gado iyaye da kakanni kuma fatan ka shine Allah ya sa su ci gaba da tafiya a wannan turba. Wani kira kake da shi wannan kiran da nake musu ina duba wannan abu duk wani mukami da za su je su rike a gwamnati wallahi bai kai wannan sana'a ba. Duk wani abu da za su rike bai kai wannan sana'a ba. Na rike abubuwa iri baya. To amma wannan sana'a ita ce alfarma a gurina, ita ce ci gaba, ita ce mu tashi da safe mu farka mu ga baki a gidanmu. To ba abin da ifi wannan. Saboda haka duk wanda ya tafi ije aikin gwamnati i tabbata ya san wannan sana'a i dawo kuma ya tsaya a kanta inda sauran yawan rai. Yanzu ni gashi na shekara an haife ni 1950 shekara ta 76 yanzu amma cikin wannan hasken sana'a to ban tafke ba alhamdulillah. Amin. Wa alaikum salam. Sunana Abdurrahman Tasu Churoma. Yau gashi an yi naɗin magajin aska. Na'am. Alhaji Usman ya yake a gare ka? Usman sarkin aska wanda yake a sarkin aska yanzu yaya ne a gurina. Uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da shi. Ya za ka bayyana wannan rana? Rana ce ta farin ciki sosai muna wa Allah godiya madaukakin sarki da ya tabbatar mana da wannan naɗi na alkhairi wannan sarkin cikaji ya naɗa shi insha Allah. Kwarai da gaske. To ganin cewa yayanka ne ɗan uwa ne. Kuma wannan sana'a ta wanzanci
kun yi gadin haka yake insha Allah kwarai insha Allah. Wani kira kake da shi don ganin ya tsara wannan martaba na wannan kira da zan mai shine na tsare wannan nadi ya ji tsoron Allah, mu tsayi guri guda, mu haɗa kanmu, sannan kuma abin da ya kamata mu yi mu inganta sana'ar. Insha Allah wannan shine kiran kawai da zan yi insha Allah gare shi. Al'umman da kuka gayyata su kan kiran ku ne za a ce muna musu godiya, Allah ya saka da alkhairi. Waɗanda suka samu damar zuwa muna musu godiya, waɗanda ba su samu damar zuwa ba ma ubangiji Allah ya saka musu da alheri tunda mun samu fatan alkhairi. Sannan Allah ya maida waɗanda suka zo na nesa gida lafiya insha Allah. Yawwa. Wa alaikum salam. Sunan bawan Allah. Sunana Abdullahi Tasu. Abdullahi Tasu. Ya kuke da magajin aska da aka yi? Ni kani ne a wurin shi. Kani ga yayanka ya gaji gida. Haka yake. Wannan kuma sana'a ta wanzanci na san ta iyaye da kakanni. Tabbas haka yake. Za ka bayyana wannan rana? Wannan rana ce mai cike da farin ciki a gurina. Sannan kuma muna yi ma Allah godiya da ya nuna mana wannan rana. Ubangiji Allah ya sa albarka kuma Allah ya ba shi riko insha Allah. To ganin wannan sana'a ta wanzanci gadon ta kuka yi gaba da baya. Tabbas. Wato ma'ana mahaifi da mahaifiya. Haka yake. To wani kira kake da shi don ganin wannan ya riƙe wannan sana'a da daraja? Ni dai kiran da zan yi a kai shine da abin da mutum ya rike gaskiya a kai to sai Allah ya taimake shi. To abin da zai yi shine ya zama ya rike gaskiya duka al'umma kuma ya zama ya dauke su tamkar yan uwa da riko da amana. Insha Allah haka yake. Allah saka da alkhairi. Wa alaikum salam. Abdulaziz Tasiu. Ya kake da shi wannan yana dan uwana ne na jini wanda muke uwa daya uba daya kuma muna yi mai fatan alkhairi kuma muna mai fatan Allah yadda kamar yadda aka bashi wannan matsayi yayi kokari ya rike wannan abin amana. Da haka muna ƙara gode wa Allah da yasa wannan abin matsayi ya ƙara dawowa wajen mu kuma muna ƙara gode wa Allah. To ganin cewa wannan wanzanci abu ne wanda kuka gada iyayenku da kakanninku. Wani kira kake da wannan ɗan uwana ka yanda zai sake rike wannan sarauta da mutunci? To alhamdulillah ai yana ma kan rike abin tun kafin ya samu wannan matsayin. Mun rike wannan sana'a ta mu ta wanzanci da mutunci sosai kuma yan baya su ma muna dora su akan su gaji wannan abin yanda ya dace sosai kuma shi ma in Allah yadda muna sa rai zai yi abin da ya kamata akan wannan abu. To al'umma yan uwa dangi ne sai ku zo ku gayyata suka an su kiran ku me za a ce musu? To muna ƙara gode musu da wanda suka zo da wanda suka kira waya duk muna ƙara gode musu. Allah ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya mayar da inda suka zo gida lafiya. Alhamdulillah mun gode masha Allah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ibrahim Abubakar Bebeji. Ya kuke da shi wannan bawan? Shi wannan bawan Allah mahaifiyarsa yaya ta ce ubanmu ɗaya da ita. Allah sarki. To ya zaka bayyana wannan rana gashi Alhaji Usman ya gaji gida? To wannan al'amari abu ne na Allah. Muna matuƙar farin ciki da wannan abu. Allah ya taya shi riko, Allah ya bashi ikon rike wannan ragama. Allah kuma ya bashi haƙurin zama da jama'a. Allah ya taya riko, Allah ya sa tafarkin tsira ne. Shi ne ga kane na. Sunan malami? Sunan Abubakar Aminu. Daga ina? Daga Bebe jihar Kano. Jihar Kano ke. To ga ka a wannan karamar hukuma ta Sabon Gari a wannan ranar naɗi. Ya me zaka ce dangane da wannan abu? Babu wani abu da zan iya cewa kai na ina cikin farin ciki da annashuwa da dan uwana kuma da a guri na da Allah ya bashi wannan mukami. Ina fatan Allah ubangiji ya bashi, Allah ya taya shi riko, shi kuma Allah ya bashi ikon tallafawa jama'a kamar yadda yake haka ce ya fi haka. Na gode. Babba ga da giwa ko bai ta adin biri na giwa ya daren masa.
Allah ta dauke ka. salam. Sunan bawan Allah. Arfati da Hamisu Bunkure. Arfati da Hamisu Bunkure. Ya kake da sabon magajin da nake da sabon sarki. Muna jin inda muke da sabon sarkin aska da mahaifina da mahaifinsa wane da gani uwa ɗaya uba ɗaya. Mahaifina ya sha nono ya ba wa nasa mahaifin. Alhamdulillahi wannan abu na ci gaba a cikin danginmu ba yau ya fara ba, domin yanzu zancen da ake shekara 17 kenan shi yasa aka naɗa ni sarkin askar karamar hawakuma Bunkure. A yanzu haka ina da dagaci 31 a karkashina, kuma wannan abun farin ciki ne, kuma ba yau muka saba gani ba. Munewar Allah godiya, muna farin ciki sosai, muna kuma fatan Allah yi ja kwana, Allah yi ba shi tsawon rai. Akwai kannan mu su ma su samu wannan damar da muka samu mu ma. Ku kuma da kuka zo taya mu murna, Allah ya saka muku da alkhairi, da sauran baki da suka zo mu ne kowa barka da zuwa. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kai kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum. Amen. Allah ja kwana. Allah ya taimake ka. Kai. Ina wada speaker. Sarkin aska. Haji Usman sarkin aska. Bazari ya shata zai sauka in kwana biyu kuma in huta in kashe hunau. Sarkin aska. Haji Usman sarkin aska. Haji Usman sarkin aska. Ga shata ya zo ya yi waka a gidan nasa na sarkin aska. Haji Usman sarkin aska. Hajjata
wani ce za ya zama sarki ta yau ni ta zan fara amma da ramu rangiye na zagi cika sarare ubangijin sarkin yaƙi nasar dauna na amadu mai shirin fama zazzau a agar na kake nasar dauna na amadu mai shirin fama mai kansa kallon wanda birni amma mai bindiga fama zazzau Muhammadu tun ina yaro da na sauka a nan cikin binni. Ana yana iya zazzau sai da na ce mai zaka zame sarki suka ce zancen giya ne na yanzu gaza can giyar ya zo daidai da na maluman birnin zazzau. Sai so ɗauke ta marke mai nauyi, so shi ke da wagon bugun kura daji. Muhammadu kowa zan mai sarki, ka san ba zai ji haushi ba, sai dai shi an karfin haushi, tunda mamman ya zan mai sarki. Tohota lahiya na zagi mamma. Ka ba shi dubu. Muhammadu tun ina yaro. Ka ba shi dubu. Da na sauka a nan yana iya zazzau. Sai da na ce mai zai zame sarki suka ce zancen giya ne na yanzu ga zancen giyar ya zo. Daidai da na maluman birnin zazzau ba haka nake ba. Allah ya saka ba da. Muhammadu tun ina yaro da na sauka a nan cikin birni. A loton shi yana birni, sa'an nan yana iyan birni, sai da na ce mai zai zame sarki. So ka ce zancen giya ne nai, yanzu ga zancen giyar ya zo, daidai da na maluman birnin zazzau. Ya baka naira 100,000. Muna godiya. Ya baka naira 100,000. Muna godiya. Dan bada ya baka naira 50,000. Yanzu ga zancen giyar ya zo, daidai da na maluman birnin zazzau. Muhammad ya amshi sanda ta yi, sanda girma a hannu na yi, wasu sai sanda bugun kura, sai so ɗauke ta marke mai nauyi, to shi ke da wasu ta bugun kura daji. Sarki, ka san ba
sardauna mamma dodo haka Allah ya so haka Allah ya so haka Allah ya ga albarka aminu mai zazzau sarkin zazzau na sardauna uban bashari hadi ta zo sarkin aska gashi na a zaune ya sani ina cikin sarki dole a gida nasa gashi a nan zaune gashi zaune ya bani kuɗi a aika kuɗi saura riga nake wata mamma ina riga ka ba baro ka riga ka ba shi ta riga wani an so riga sarari na rigar sarki na sardauna na amadu ba shirin wa mamma yara ku zo ku sha kallo yara ku zo ku sha kallo abin nan ne na tunda can yanzu gashi kuna kallo ba yan su tudiyo ne ba masu yin waka a can boye su rubuta su zo suna gyaran waka masu yin waka ne yau suka zo ba masu yi ba suna a da yana yi sai gaskiya roƙo su nikin kasa wanda ba a ba kasashe ka roƙi mai akwai ka ji daɗi mai abin ruba ka kukan dari hutu ka je ka san ice da ashana shata ɗan shata alhaji ta so wanzami bai hada ni da kai ba amma ga dan kareriyar riga ya ɗauko ya bani ya ce in kawo maka albarkan wannan waka ta alhaji aminu sarkin zazzau Allah ya ji kansu da gafara uban iya yaba kyauta ta kuci ga riga a hannunka jama'a kun ganta to ga riga da sarkin aska ya baka alhaji ta so wanzami na'am kama yaro za a roƙi roƙo a ci gaban raka yadda yaba kyauta to an gama za a roƙi roƙo yawwa shine a ci gaba yawwa godiya mini ina maganar kina da yara ga riga kuna kallo mamma ne ya ji sarkin aska ya bani dara muna godiya Bakari yana kyauta don sarki ta so mai girma. Albishirin kuɗi yanzu zau, albishirin kuɗi yanzu zau, kuma albishir mutan hili musamman nan yan cikaji. A yau da daddare karfe 9 akwai hira da nishata. Gidan TV Arewa a can 24 ne zanje can. Na yi alkawar ku zan shaida wannan waka da sardauna. Sai na yi mata su mana juya. Don kauna da ya nuna man da abin gada ya yi wa shata. Sai na juya ta in yi mai. Dare sauza ya ba shata. Da turanci na ce
sallata idan ta wuce sai ramako. Arfar dini alal tasu wanzami to baban shi ne kuma shi ne ya nada shi sarkin aska na bunkure lokar gamin zamfara kenan ko Kano na taba shi ne ranka yane ga yana ya dauki kaba da ya dora da Alhaji Harfar Dini Allah saka ma da alheri da ne ga Alhaji Tasu Wanzami. Alhaji Tasu Wanzami muna godiya da arzikinka farin gashi mai ci da bakin gashi a dade ana yi sai gaskiya Allah saka ma da alheri ina maganar kina ina waka Allah kira bunkure sarkin aska Harfar Dini ba Kano ne wanda ba shi da keta sarkin aska Harfar Dini daga bunkure sai gane a rano in ishe na ba Harfar Dini muke da sarki birnin rano sarkin aska Harfar Dini ka nuna isa ka nuna kyauta yau ga ka gaban babanka haji taso sarkin aska Harfar Dini ilama waka yan wakan mota shata ba a taba yi ma irinta ba ka samu ka same ta ba sai kwa zuban mu shatan waka in ba kai wasa sai mu barta a nan gun sarkin aska in ya tashi alhali sarkin aska Harfar Dini wane da ba ko alhaji shata ba sabo alhaji shata inda na je bunkure ina da Harfar Dini wallahi sarkin aska Harfar Dini yayi gaskiya duk wakar da zaka yi a nan in dai Alhaji Tasu Wanzan yana na a wurin nan to shi za a yi mawaka wallahi shine uban kowa a nan wurin saboda haka duk abin da zaka yi ga ubanmu na a zaune ka ba sha ta riga na kai ne karka bar nin koma da wannan tsumman a za a baka gajeren wanda bar riga a baka riga ina magana kina ina waka ai shi sarki shi Alhaji Tasu ya saba hannun dama ne ya raba ya ba kowa ina sarkin aska sarkin aska ga taso sarkin aska ba za zagi ne dan asali ya ce taso sarkin aska masoyin ubana ne yana kauna shata wancan yana kauna ta don wancan aje taso sarkin aska na zaliya sarkin aska sarki na zaliya sarkin aska baban Harfar Dini ne baban Usmanu kunji da uban Usmanu sarki Haji Tasu sarkin aska Alhaji Tasu sarkin aska fada da cikawa sarki ya bani kuɗi na gode da iyali sarkin aska ya bani riga sarkin aska akwai batu da na yi Haji Tasu sarkin aska yau karhe ta sannan zan ma waka sarki Muhammad Nasariya sarkin aska zan juya ta danta waje Tasu sarkin aska wakan sarkin zazo mama zan ɗauka
masoyi iya bashar ne da taso sarkin aska abu gidan rediyo don taso ya walle ko abu gidan rediyo don taso ya kwame ko da taso sarkin aska rai da maka sarkin aska sarkin aska ne mamman baban sarki kuma na aska ga dai shi sarki na aska uban sarakai na aska ga dai shi sarki na aska uban sarakai na aska cika ji taka ce sarki bunkuran masai diya ne mun ji kasa Kano a hannu ba za zagin ka ya girma bunkura wai kun jin bashi bunkura ba tana hannun Allah tana hannun da Kanawa sun bi sarki kun ga Kanawa sun bi sarki sun ce ubansu can sarkin aska yau mata sun leko mata leko da kudin ta amma ta bayar kun yi man godiya ne na gode kun uwa mu ta bani kudi don ta so sarkin aska aje ya mai na ta zo ta yi mana kunje hade ta so sarkin aska a saurara ka da yanzu sarkin aska alhaji taso Muhammadu Sunusi ya ce Allah ya saka ma da alkhairi ya ce wallahi zuwan nan da ka yi ya ce to Allah ya ji kan mai gida da gafara Allah ya saka mai da alheri Allah sa yana gidan aljanna gaba ɗaya tare da iyayenmu ya ce wallahi mai gida bai mushi waka ba amma koyaushe yana tare da kasusuwan mai gida duk wurin da ba za a saka wakan shata ya ji ba ya ce wallahi baya al'akari da waɗannan gidajen rediyo ya ce kuma kullum kalmomin shi yake saurare masu kyau masu daɗi masu tunani ya ce ya gode ya ƙara godewa ya kuma ƙara godewa ya ce kuma don Allah komai ƙanƙantar mutum ya neme ka ya ce don Allah ka je karka raina shi saboda ka rinka fitowa ka zagaya a sanka ya ce kowa ya ganka ko da giyar wake ya sha ya ga alhaji mamman shata to Allah ya saka maka da alkhairi Allah ya ɗaukake ka Allah ya haskaka Allah jikan iyayenmu waɗanda suke nan Allah ya rayar da su waɗanda suka mutu Allah ya ji kansu ya ce to ya gode zai shiga daga ciki ko? to ina maganar waka ya harkoki ya hidimomi alhamdulillah Allah sanya da kai amin Allah sanya Shaidawa
shata haka muke zuwa falon sarkin daura mu zauna ana jikan shata da gafara ranar da aka rufe shata ga Ibrahim na faki shine shaida ranar muna daura an dauke mu waka daura a gidan sarkin daura dan Amar na daura soja maganin wani soja birgima hankaka muna cikin magana muna shirye-shirye kina da waka sai aka ce ga wanda Alhaji Mamman Shata Allah ya fi kanshi Allah ya mai gafara ga kudi Usman Tasu ya bani ya ce in kawo maka bai hada ni da kai ba rake da wallahi ban san iyakan kudin nan ba amma ya ce in danka maka wannan kudin ya baka su ranka ne sako ya je wurin Shata ina na san kira Alhaji Usman dan Tasu Allah saka ma da alheri ina magana kina ina waka a ci gaba da kina da na hello saura ga aljihu sadikin aska Usman sadikin aska Usman sadikin aska Usman sadikin aska ga sadikin askan jikaje Usman sadikin aska Usman sadikin aska abu na rediyon nai na makon ga ya biyo mutumin ka sadikin aska Usman sadikin aska na zane sadikin aska Usman sadikin aska sadikin aska an jikaje Usman sadikin aska Usman sadikin aska sadikin aska jikaje Usman sadikin aska Usman sadikin aska ga dan taso uzazo jinin taso ne shi Usman sadikin aska Usman sadikin aska kun ga dabun taso uzazo Usman sadikin aska Usman sadikin aska ya dade sadikin aska Usman sadikin aska yau dai ga shatan waka a gidanka sadikin aska Usman sadikin aska kun ga idan mu shatan waka a gidanka sadikin aska Usman sadikin aska ko ido na shatan waka a gidanka sadikin aska Usman sadikin aska ya dade sadikin aska askara gobe kana jin gashi ga aska nan a kubenta amma gashi har tare ko askara gobe tana kubenta ni na ganta amma da gashi na gano bacin wanda mai kana mahaukata sun yi yawa ba dan wanda man kasa ba ya mahaukata sun man yawa sarkin aska ka ji magana ku ke gyara masu gyaran maza da kyawu da mata sarkin aska gyara ɗan kuriyan mata sarkin aska su ne ke ba mu sata amsa su ne suke mana yara a gidanmu in ji shata ƙwarai kuwa wannan gaskiya ne ba a raina mu ɗan hukunci ƙwarai kuwa da ya gyara ka ta gyaru da safe ka ji ana cewa aikin Usman ne sarkin aska aikin Usman ne dan Tasu da akwai biyayyar mata idan ka gani da aska ya gyara mu gyaru suke gyara mu gyaru wanza mamma kun ji shata ya hausa da sauti ma'aikaci na gwamnati ne ba ta shi sarkin aska a nan ana yi a baka lambar hutu na minti 10 dan bare me za ka ce ba Usman sarkin aska makaskanin ma'aska aska da gobe tana cin gashi Usman sarkin aska zauna da lafiya gwamnan jewa Alhaji Usman sarkin aska ko bai kai mani ni ka na gode Allah ka da dama girma ne ni addu'a nake ma har kullum Alhaji Usman sarkin dan sarki ta so ka ko gaban yaro yau dai ubangiji da ya yarda an yi na ɗinka babban gogar ma'amurna muke ta yi mu har kullum an addu'a muke yi gun Allah Allah ƙara da dama girma ne barka da ƙoƙari sarkin alka alhaji Usman gwamnan jewa Alhaji Usman sarkin aska gida kuna mu ne ka gane
alaikum assalamu. Sunan baiwa Allah. Sunana Maimuna tuye ni Hajiya Maimunatu a wannan rana ta 8 ga watan Jun shekarar 2026 aka yi naɗin Alhaji Mu'azu a matsayin magajin askar Cikaji. Usman. Shi Usman yana matsayin mai aure shi. Dana ne. Alhamdulillah. Dana ne. Hajiya labari ya zo min cewa gaba da baya wannan harka ta wanzanci gado Usman ne. Wallahi gado yayi iyaye da kakanni. Iyaye da kakanni dan gidansu ma gidansu sunan su gidan wanzamai. Haka to gashi tarihi ya maimaita kai Hajiya kike ji a ranki. Wallahi farin ciki babu kamar shi. Alhamdulillah zuciya ta fes wallahi ni ban ma taba ganin ma rana mai irin ta yau wacce na cika da farin ciki kamar yau. Alhamdulillah na gode wa Allah. Ganin cewa ya gaje gida ne. Shi Alhaji Usman kenan. Wani kira kike da shi dan ganin ya rike wannan sana'a ta iyaye da kakanni kamar yadda har tun ba shi a duniya har aka same shi har yanzu tar da ita har gashi yanzu yana rike da ita. Wani kira kike da shi a gare shi? Abin da zan ce alhamdulillah rabbil alamin Allah ya taya shi ruku Allah ya sa ya daɗe ina Allah ya taya shi ruku kuma Allah ya tsare shi Allah ya kare shi daga sharrin makiya Allah ya zaunar da mu lafiya Allah ya sa ya gama da duniya lafiya alhamdulillah na gode wa Allah ba abin da zan ce wa Allah sai godiya. Hajiya kun yi gayyar jama'a na nesa da na kusa har daga jihar Kano an zo wannan bikin naɗi. Sosai. Me zaki ce wa al'umma da suka zo? Allah ya mai da su gidansu lafiya. Allah ya mai da su gida lafiya kuma Allah ya musu albarka. Allah ya bar zumunci. Allah ya ƙara zumunci daraja. Na ji daɗi na kuma gode. Na gode. Sannan na gode. Allah ya sa alkhairi. Allah ya tabbatar da alkhairi. Hajiya uwa na kashi. Hajiya uwa ne. Me zaki ce ranar wannan naɗi? Ai ba zai faɗi ba. Farin ciki ai ba zai faɗi ba. Kai ma labarin zuciya ai a tambayi fuska. Alhamdulillah. Muna farin ciki sosai da wannan abu. Wani addu'a zaki masa? Ubangiji Allah ya mishi albarka da farko Allah ya ma yaran mu albarka Allah ya ji kan mahaifan mu da gafara. Muna munna da kuma wanda suka zo duka suka taya mu munna Ubangiji Allah ya kai kowa gidan shi lafiya. Allah ya tabbatar da alheri Allah ya rufa asiri da muka samu magajin tasu. Haka yake.
to mun gode ko ta su iye magaji. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Malam sunana Hajiya Zainab. Hajiya Zainab. Hajiya Zainab fata zaki ma sabon magajin aska Alhaji Usman. To ni babana ne. Kuma baban ne da yau da gobe da jibi duka. Haka yake. Ina mishi fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya tsare mana shi. Allah ya mishi albarka. Allah ya albarkaci wannan sarauta da aka ba shi. Allah ya kara mishi kuma hakurin abin nan hudda da jama'a. Allah ya mishi albarka, Allah ya tsare. Yawwa, na gode kwarai. Wa alaikum salam. Suna na Sadiya Abubakar. Sadiya Abubakar ya kuke da shi wannan magajin aska? Dan yaya ta ne dada ne. To me zaki ce yau ranar wannan al'amari? To muna mishi farin ciki, Allah sanya alkhairi, Ubangiji Allah ya taya shi ruku. Waɗanda suka zo kuma nesa da na kusa Allah mai da su gida lafiya. Allah ya sanya alkhairi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Rahama. Rahama. Rahama ya kike da shi wannan sabon magajin aska? Yayan mijina ne. Wai. Yayana ne. Me zaki ce a yau wannan rana? Ina mai farin ciki sosai, Ubangiji Allah ya taya shi riko. Allah ya ba shi ikon rike wannan da aka ba shi. Wa alaikum salam. Sunan baiwa Allah. Suna na Hawwa Musa Abdurrahman. Allah sarki ya kike da shi sabon magajin aska? Wan mijina ne. Wan mijina ne. Me zaki ce da gare da wannan? Muna farin ciki kuma muna godiya ga Ubangiji da ya nuna mana wannan rana. Kuma Allah ya ba shi ikon rike al'umma lafiya, kuma Allah ya taya shi riko. Assalamu alaikum. Sunana Ibrahim Usman. Ibrahim Usman. Ga shi an naɗa babanka a matsayin magajin aska. Malam Ibrahim ya kake ji a ranka? Ni ina jin farin ciki, ina jin daɗi da aka ba ubana sarauta a Cikaji. Ina jin farin ciki. Wani addu'a za ka yi mafi? Allah ya taimaka, Allah ya sa ya rike lafiya. To jama'ar da suka zo taro maza da mata don murnar amma babanka na me za ka ce musu? Allah ya sa su je gida lafiya, su koma lafiya. Allah kai su lafiya, su je gida lafiya. Wa alaikum salam. Hajiya masu kallon mu da sauraron mu za su ce sunan Sunana Aisha Ahmad. Hajiya Aisha Ahmad. Hajiya Aisha Ahmad ya kike da shi Alhaji Usman magajin aska? Wannan bawan Allah mijina ne, kuma ina mai farin ciki da ya kasance a matsayin mijina. Ina farin ciki da wannan rana, bayan ranar aure na wannan shine rana mai mahimmanci da ta kasance ina mai matuƙar farin ciki da zuwan wannan rana. Allah Ubangiji ya taya shi riko, ya bashi ikon sauke nauyin da Allah ya dora mishi. Kin san a zahiri a gaban shi mai girma sarkin Cikaji ne aka zarkusar da shi Alhaji aka yi mai wannan naɗi, amma kuma a baɗili ku aka yi ma, ko in ce har da ke ciki. Aka yake. Saboda haka kuma kin san wannan naɗi da aka yi mai abu ne na iyaye da kakanni, ya gaje gida ne. Ina da wani kira ko shawara da zaki mai yadda zai rike wannan martaba ta sana'a iyayen shi da kakannin shi? Ina fatan cewa ina roƙon Allah ya bashi ikon rike gaskiya da amana da cika alƙawari idan ya ɗauka. Wannan shine matakin babban mataki da zai rike, wanda Allah zai kare shi duniya da lahira. To ga jama'a 'yan uwa maza da mata, dangi na nesa da kusa wanda suka zo bikin wannan naɗi na mai gidanki, me za a ce musu? Ina musu fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya mai da kowa gidan shi lafiya, Allah ya huta gajiya, kuma mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara so da ƙauna. Amin. Hajiya mun gode, Allah ya tabbatar da amin ya rabbi, amin ya rabbi, amin ya rabbi, mun gode sosai, kuma Allah ya maka. Abubakar Usman. Abubakar Usman. Ya shi an naɗa babanka magajin aska, ya kake ji? Daɗi. Haka ne, to wani addu'a za ka yi mai? Ina mai addu'a Allah ya taya shi riko, amin summa. To jama'ar da kuka gayyata fa suka zo halarta wannan biki na Allah ya mai da su gida lafiya. Ya sunanki ne? Yamina Usman Tasir. Ga shi an naɗa babanku magajin aska, ya kake ji a ranki? Daɗi. Haka yake, to wani addu'a za ki mai? Allah ya sa ya rike da kyau. Allah sa ya rike, Allah sa yana da amana mai kyau. Amin. To waye wannan? Sai an jima ko? Alhamdulillah, alhamdulillah. A daidai wannan lokaci
a gaban talabijin mai kallo da saurare muna tare da wani bawan Allah ne wanda wannan hidima gaba ɗaya daga shi sai saura sai magoya baya da masu fatan alhairi amma dama ta yi yadda za mu ji sunansa mu ji matsayin da Allah subhanahu wata'ala ya bashi mu ji wasu 'yan bayanai tattare da shi. Alhaji salamu alaikum. Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala so masu kallon mu da sauraron mu za su so su ji sunanka. Sunana Alhaji Usman. Alhaji Usman. Alhaji Usman Tasu. Aka yake to yau mai girma sarkin cikaji yayi naɗe-naɗe har guda 5. Ciki kai me aka naɗa ka? Sarkin askan cikaji. To sarkin askar cikaji. To alhamdulillahi gashi Allah ya kama wannan rana ta 8 ga watan 2 shekarar 2026. Wannan bayani ya zo mana cewa wannan sana'a a wannan sarauta gadon ta kai tun iyaye da kakanni. To yanzu Alhaji gashi ka gaje gida. Ya kake ji a yau? Ina cikin farin ciki, cikin jin daɗi. Ina yi wa Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala godiya da ya nuna mini wannan rana. Alhamdulillahi ina godiya, ina gode wa Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala da iyayenmu da al'ummar cikaji da sarkin cikaji da ya duba cancanta ta ya ce ni na cancanta ya bani wannan, to ina godiya, na gode. Tabbas ina cikin farin ciki mara misaltuwa. Ƙwarai kuwa. To na sani mai gida ya gaya mun irin matsayi da martaba da ita wannan sarauta ta wanzanci take da shi a gare shi. Iyayensa su ma wanzamai ne, kakanninsa ma wanzamai ne, gashi a takaice dai ka gaje gida. Da kuma alhamdulillah Allah ya yi ku da zuri'a da yawa. Wani kira kake da shi da ɗan uwanka ga ɗan uwanka yadda za ku ci gaba da kare martaban wannan sana'a ta iyayenku da kakanninku? To na farko dai ga mu yara masu tasowa da na baya da na gaba, biyayya tana da matuƙar, tana da mahimmanci ga wanda kake ƙasa da shi. Ka yi biyayya a gare shi, ka yi biyayya iya iyawarka bil haƙƙi da gaskiya, da yadda Allah za ka cimma abin da baka taɓa tsammani ba. Domin gaskiya mun gode wa Allah, zan iya cika baki na ce ni na fi kowa sa'an moran mahaifi, domin babanmu, domin Allah ya gina mu, ya ba mu tarbiyya daidai iyawar shi, kuma ya ba mu gata wanda yake dan attajiri bai samu gatan da mu muka samu a gurin mahaifinmu ba. To alhamdulillahi a kullun ko me ka samu, ko me kake da shi, yana kiranka ka yi sana'a, ka koyi sana'a. To alhamdulillah muna gani tun yanzu mun ga rana, domin sana'an nan ba abin da ba ta yi mana ba. Ni ma'aikaci ne na gwamnati, kuma har na kai matsayi na level 10 a yanzu a aikin gwamnatin tarayya na road safety. To amma yanzu abin da nake samu a sana'an nan, a wannan aiki ba na samu. To muna yi wa Allah godiya. Wannan tambihi da aka yi mana koyi sana'a yanzu muna ganin ranar shi, domin zaka je wanda ma yake gaba da kai a gurin aiki zaka mai alheri, zaka mai abin da wani bai isa yi ba. To alhamdulillahi muna godiya, sana'a ta mana riga, ta mana wando, kwarai da gaske. Galajin na fahimce ka, duk da cewar kai ma'aikacin gwamnati ne kuma har ka ce ka kai level 10, kana nufin har yanzu kana sana'ar kenan? Ina sana'a har kullum. Ko yau da ake bikin naɗi, na yi wa jirajirai kaciya sun fi 7. Na je gidan suna na dawo na yi kaciya, kuma haka ma duk da ana bikin muna sana'ar magani, kwarai da gaske. Wato aikin gwamnati da abin duniya bai sa ka bar gadon iyaye da kakanni ba, ka bar layin magabata. Lalle muna ƙarshe a ƙarƙen karke wani kira kake da shi ga ɗaukacin ƙannanka da 'yan uwanka gaba ɗaya waɗanda mahaifinku ya sa ku a ita wannan hanya ta alhairi ta iyaye da kakanni? Ina kira da su ci gaba da koyi da mu, sannan su ci gaba da biyayya, ganin inda mu muke su ma su yi biyayya. Shine kira da nake a gare su. Ina kuma musu addu'a Ubangiji Allah ya masu jagora. To ga al'umma yan uwa, da al'umma da abokan arziki dangi na nesa, muna godiya da al'umma gari duka inda suka fito suka ba mu goyon baya, suka nuna farin ciki a wannan. To muna godiya alhamdulillah, da fatan kowa ya koma gida lafiya.
kwarai da gaske mun gode muna cewa Allah ya taya riko Allah ya sa a ci gaba da aka amin ya hayya mun gode kwarai amin